Assalamu alaikum al'ummar duniya. Wato a daidai wannan lokaci wannan labari shi ke ɗaukar hankali, wanda mafi yawancin tashoshi suke ta yaɗa shi na hatsarin jarumin Kannywood ko kuma ce shugaban White House family wato Adam E. Zango da ke zaune a garin Kaduna, wanda yake gudanar da harkokinsa a waje da cikin Najeriya. To wannan dai labari yana ta yamutsa hazo, wanda wasu suke ganin cewa ƙarya ne, wasu kuma suke ganin cewa gaskiya ne, domin suna cewa babu ɗan adam ɗin da ya wucewa wato ainihin kaddara ta same shi kamar yadda aka nuna, wanda yanzu ake tunanin cewa Adam E. Zango ya samu haɗarin mota, wanda gashi na wannan hoto nasa da muka ɗauko, gashi an nannaɗe kansa da bandeji. To mu dai gaskiya har yanzu ba mu tabbatar da wannan gaskiyar labari ba, shin ƙarya ne labarin ko kuma gaskiya. Wannan labari har yanzu mu dai wannan tasha bata gazgata shi ba, sannan kuma bata ƙaryata shi ba. Fatanmu mu dai shine anan, idan har wannan abin ya faru to Allah ya tsare gaba, kuma muna miƙa gaisuwa da kuma wannan ɗin dubiya ta Allah ya kiyaye gaba. Idan kuma har wannan abu bai faru ba, to masu yaɗawa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su ji tsoron ranar da za su haɗu da Allah, inda suke yaɗa ƙarya na wannan labari wanda ake firgitar da wato ainihin masoyansa na faɗin duniya. Domin har ga Allah ni kaina ina cikin wani irin yanayi, sakamakon ina tunanin cewa wannan labarin gaske ne ko kuma ba gaskiya ba ne. To ni dai roƙona Allah ya sa wannan labarin ba ma gaskiya ba ne, kuma masu yaɗa wannan labarin ya kamata ku san cewa duk wanda ya yaɗa labarin ƙarya yana da zunubi mai girma a gurin Allah, ba ma kuma ka ɗau hakkin, tunda ku dai kun san da cewa Adam E. Zango yana da masoya bila adadin, wanda ba ma a magana. Gaskiya masoyan Adam E. Zango idan suka ga irin wannan postin da ake yi na mai gida Zango, ba za su taɓa jin daɗin wannan lamari ba. Mun gode. Daga naku Sani Jagaba.